Wai baba na san ya ake ciki kuwa. Allah baba mutum. Bala wai sai in ji kuna ta zama cikin famar rashin kuɗi wai ba kuɗi ni wallahi shiru nake ji fa. Wa yake ma? Kai wallahi ko yaushe ina da kuɗin kashewa in ci. Yana aure yayi min. Yanka? Wallahi ina ga ma yarinya bulat tuci. Dan Allah. Kai ya kake haka? Top. Ai sirrin ne wai. Ai shi ne ya ga ma kawai na ga ma kana ciyayin nawa ne yana yi ina kuma Allah ya haɗa jinin mu shi yasa kawai ina ga ma. Abinci. Mu ma ba za a ba ma baya ba ƙarya ne. Ya ciyar da ita ina ga ma abin da kashewa. Allah wallahi ina ga ma. Allah wallahi kare gari inda ake ciki za ka dan ware yan nan na ko na abu san kare ga kwana biyu nan ko na ganja fa masu shine ko ba ka dan gure ka zana ce mana da kibiri ka kuma kamar ko ba nan baya wata ya bada akwai dan na taba wajen ka ne dan samu ranan nan na fito jan gurfa sai da na so sigar kwali 7 ina ta neman ka mu rubuta to dan yan na kamar ana haka shan wurin yan nan na ba san me ko kwa da ruwa ni wallahi kai na ba wallahi amma biyo wanda hadi da Allah ba ki dai ka ko kwa aya kamera inda abokaina ne fa sai dai fa ya guri mana addu'a fa sai dai rayuwar sai a hankali ko ba ba ya mana addu'a ya ne ta kuma guri ku ba garin sa ta kawo muku abin da za ku yawo ya mu na goye kin na anya ga kokwa ko ma guri mu lafiya ta kasan nan yawo an dudduka ba ni amma ko ta kamata mu dan kawo mana mutum jodi ba bana nake ina ga ma akwai mutum babban ya bai ne rage ta aiki babban ya za a ga abokai na kawo kuma wallahi ba na taku hannun mu kuma ya dai gaba abinci gidan da kuma ake yi babban ya ake yi Aisha ya samu kuma babban ya ai tun da an saba ba kai ba dai na hankali ne bai na uwar ki ina aiki ba babban ya ba an saba kana ji ne maka magana sai ka je ka yi mun iska ka kawo mun gida a kuma wai baka na fitar da ka taba ta yana aiki haka ina yi yanzu nan ne yanzu kana ji babban ya an zai ba an 100 ba an kaje ka da mu da yanka kuma ga mu ma da ake ka ja shi a gidan ka ja ma abin da yake eh ma ba kai yanzu da ta za ta ba ko da kan ma kan mu ina da to ma abun mamaki ba ta ba ba ma ta ka ba tuɗe mun kai ma tuɗe mun za kai kuma kaji ma ta shawa cikin mun da ka ji ma ta shi da tuɗe mun saura da zargi da gaskiya baka mana adalci ba ke kai ma